kai ma kenan an ko mu kai kenan ni ma ban karya ba wani tashi aka dauko mun koko a gida uban me zan da koko yanzu wannan motan shi ne ya samu matsala sai oga barka ne sai oga motan ne ta samu matsala wallahi kaga na taho ne wallahi kawai a aboki na injiniya ne zai iya gyara ma kaka da gyara ma ba matsala injiniya ne sosai zan iya gyara ma kai mutune na mu fa ya samu ka janye masa hankali zan shiga cikin motan nan da shi komai da kafan mai komai ko shi ne ka gani ka fita da shi shaf shaf ka je ka dade ba ka dade fa inji yawa ga yana zai gyara ma oga injiniya ne babba I trust my friend wallahi a wannan injin kurkura ne oga